بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ينقوى masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani ne muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni da ke magana sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga ainihin makarantarmu mai suna Darul Hadithi Salafiya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, jihar Kaduna a Najeriya, a Zaria kenan. Lambar wayar wannan makaranta ita ce +234 8033 11 7860. Idan daga gida Najeriya ne 08033117860. Wannan lambar ita ce lambar makarantar Darul Hadith. Ba lambar ne Albani ba, saboda haka duk wanda zai bugo in yana da magana da ta shafi Darul Hadith ko da awar Darul Hadith, ka ci gaba da nema, komai daren daɗewa za ka samu wata ran. Amma ba a bugo mana domin a yi wata magana da Albani personal, amma wannan ita ce lambar makarantar ta da'awa insha Allah. Yanzu da ake kallon mu da sauraron mu safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 25 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 28 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wani dattijon malami kuma kwararre masani wanda yake profesa ne a cikin ainihin law, Profesa Dawud Ojobi, ya kawo mana ziyara wannan makaranta. To sai dai ranar farko da ya ziyarce mu, ina tsammanin ita ce rana ita yau Asabar ko Lahadi, wadda ranakun Asabar da Lahadi a wannan makarantar tamu in ba wata ziyara ce sananniya muke da ita da ta gabata ba a iya samun ganinmu ko kuma zama ko tattaunawa da mu, ba don komai ba sai don ranakun Asabar da Lahadi a wurinmu su ne ranakun farko na mako. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Juma'a da Alhamis su ne ranaku na hutun mako wanda ake cewa weekend din. To ina amfani da wannan damar ina sanar da waɗanda ba su sani ba daga cikin waɗanda Allah zai sa su haɗu da wannan kaset. So da dama mutane sukan yi kuka game da mu, a gayyace mu wa'azi ko a gayyace mu ɗaurin aure ko wata harka ranar Asabar da Lahadi ba ma zuwa. So kada ma wani ya ce zai nuna mana muhimmancin zuwa wannan wurin ba ma zuwa, kuma ba za mu je ba. Duk wanda zai ziyarce mu kuma Asabar da Lahadi ya zama yana da saduwa da mu kai tsaye cewa Asabar kaza ko Lahadi kaza ya zo.
amma yana da wahala in dai ya ziyarto mu ne domin wani zama, sai dai in ya zo sauraron karatuttuka da muke, domin muna yin karatuttuka tun daga safiya har zuwa dare a wannan wurin. Muna yin karatu karfe 9 zuwa 11 na littattafan aqida. Muna dab da za mu sauke littafin Hamawiyya na Ibn Taymiyyah a yanzu. Da la'asar muna karatun littafin Sahihi Muslim. Sannan kuma karfe 8 na dare muna tafiya tudun wada domin yin karatun Bukhari. To a tsakani da Allah ba abin da ya fi gaskiya daɗi. A wannan irin lokacin ko an ziyarce mu ba a iya samun ganin mu, saboda ko dai ni da ke waɗannan karatuttukan ina cikin yin karatu. To muna cikin yin karatu, duk wanda ya zo sai dai ya samu wuri ya zauna domin ya saurara kuma ya bi karatu. In ba haka ba sai dai ya zama ranakun Litinin, Talata, Laraba ko Alhamis ko Juma'a su ne suke da sauki, su ma ba zaune haka muke ba. A zuwa wurin mu ranar Asabar ko Lahadi don a zauna da mu akan wata matsala komai muhimmancin ta ba mu sauraron mutane. A gayyace mu mu je wani wuri ranar Asabar, Lahadi komai muhimmancin shi ba ma zuwa. Ranakun Litinin da na ce suna da sauki, su ma sauki na ce suna da shi, amma in ba haka ba su ma karatuttukan da muke ba sa gaza guda 3. Muna karatu karfe 6 na safe zuwa karfe 8, sannan a zo a sake yin karatu karfe 2 na rana zuwa karfe 4, sannan a sake zuwa tsakanin magariba da isha, kace daga kamar karfe 7 zuwa karfe 8:30 ko karfe 9. Waɗannan haka suke dukkan ranaku. To amma ni mai karantarwa sai na ɗauka wa kaina hutu Alhamis da Juma'a na ƙarshen wata, to muna ainihin shakatawa don ni kaina in huta, sannan kuma mu ba da damar wasu gyare-gyare na kayan aiki a makarantar a samu a yi. Abin da ya sa na tsaya ne wannan bayani a natse shine jiya mun yi wata magana da professor, domin ranar Asabar da ya kawo min ziyara bai samu gani na ba, ya bar lambar wayar shi. Na kira shi sai ya ce zai dawo Juma'a. To ya dawo jiya din mun zauna tun kafin magariba haka har zuwa wajen karfe 9 da wani abu. Daga cikin tattaunawar da muka yi, Profesa ya yi kuka dangane da halin da musulmi suke ciki na rashin kula da abubuwa na musulunci, da kuma rashin kula da mutane irinsu waɗanda resources ne, albarka ce ta musulunci. Na yi ƙoƙarin in yi mishi bayani da cewa hakika ba laifin musulunci ba ne. Shi musulunci addini ne mai tsari, amma su musulmi su ne ba su da tsari, su ma kuma dalilin rashin tsarinsu saboda jahiltar addinin musulunci. Abinda ne mai bayani kenan, sai ce menene mafita. Sai na ce mafita shine a karantar da matasa da ƙananan yara waɗanda ke tasowa, a wayar musu da kai game da addinin musulunci, wayar da kai ta gaskiya, ilmantarwa ta gaskiya. To shine nan gaba alherai na musulunci za su bayyana tattare da musulmi. Amma in ba haka ba, yanzu da yawa musulmi abun kunya ne ga musulunci, amma ba don shi musuluncin ne yake da matsala ba, sai don su suke da matsala. To matsalar su kuma ba za ta sa a ce su ba musulmi ba ne, su musulmi ne, amma kuma matsalar tasu ta biyo bayan jahiltar da suka yi wa addinin musulunci. To ina so in alakanta wannan bayanin na professor da waɗannan bayanan da na yi. To idan ni Albani na yadda da wannan magana da na faɗi, ya kamata, kamar yadda tura ke cewa charity begins at home, ya kamata ni wani mataki zan fara ɗauka. Shi yasa na ba da muhimmanci game da karantar da matasa. Na haka a cikin kwanaki 7 ni ba ni da hutun rana ko kwada. A cikin kwanaki 7 ina hutawa ne kawai na awanni, shine an fita darasi karfe 8 kafin a dawo karfe 2,
to ina da hutun wannan awannin. Wannan kuma hutu ne da Bahaushe ke cewa hutun jaki da kaya aka, saboda hutu ne amma ne nazari da shirya lesson plans na kuma darussan da zan yi a gaba. Haka ina hutawa daga karfe 12 na rana an tashi irin Asabar da Lahadi kafin karfe 4. Waɗannan su ne kawai hutuna. To shi yasa ƙarshen wata na musulunci sai na ɗaukar wa kaina hutun Alhamis da Juma'a, duk na ranar Alhamis da Juma'a. Waɗannan Alhamis da Juma'a ba na yadda in yi komai in ba personal wanda ya shafe ni ko ya shafi iyalaina ba. Duk muhimmancin matsala ta tuso mini kai zan ture ta. To waɗannan abubuwan hakika dole ne musulmi su tsaya su yi nazari. Idan har ba mu faɗaka da su yanzu mu tayar ma gyaransu ba, musulunci zai ci gaba da fuskantar matsaloli, ba don yana da matsaloli ba sai don ya faɗo a cikin inda matsala take. A kafa makarantar Darul Hadith as-Salafiyya wadda muka yi a cikin watan September 1990, yau shekara 23 kenan da watanni 3. Sakamakon tabbatar da wannan irin gyaran ne da muke so ya faru a cikin al'umman musulmi, a samar da musulmi masu tunanin me ya kamata. Yanzu kamar shi dattijo ne, gashi ya kusa tayan ma shekaru 80, profesa ne a law, kamar yadda za ku ji ƙarin tarihi daga gare shi, wanda ɗaiɗaiku ne ake da su a cikin musulmi, ɗaiɗaiku ake da su a cikin musulmi. To amma da yake ya bullo da sunan addinin musulunci, ba da wata kima, ba damu da shi. 1979 ya bar ABU nan daga aiki. 1979 ba ya zo ba fa, ya bari. Me yasa? Saboda lokacin an kafa sabuwar gwamnatin siyasa a jihar su, kuma duk jihar ita ce jihar Benue. Babu wanda ya dace ya rike Attorney General, kwamishinan shari'a babba na jihar, babu. Duk jihar babu sai shi. Ana son shi ba a son shi, da yake musulmi ne shi, dole dai aka bashi saboda me? Cancantar shi ta ilimi. To amma prof, ka yi mini afuwa, yanzu a gidan haya yake. Shi ba dan siyasa ba ne, amma an kona mai gida a April election. An kona gidan, an rusa. Kiristoci sun kona, sun rusa. A gidan haya yake yanzu. Ya bude makaranta, yana karantarwa. Nawa ake cajin shi kudin hayan makaranta? Naira 300,000. Kudin hayan gidan da ya kama ya juya ya mai da shi makaranta 300,000. Ya ɗibo ɗalibai yana karantarwa. Shekara ta yi, shekara ta ɗaya ya je ya sai da wasu kaya nashi a gida, ya biya. Shekara ta biyu ya sake sayarwa. To ai kaga duk abin da aka taya ma wata nan ba abin sayarwa. Shekara ta 3 bayan da zai, yanzu yana kokarin ya biya 300,000, kuma mai gida ya zo ya ƙara kudin haya, kuma wanda ko da 300,000 ne babu. Waɗannan abubuwan suna da ban takaici, suna da gwanin zafi kwarai da gaske. To amma di ya biyo bayan jahilci da musulmi suke da shi game da addinin musulunci. A daidai lokacin da shi yanzu gashi wanda diye mai saboda Allah ne, shi ba za a yi mai ba. Jiya muna zaune da ni da Professor Ibrahim Ahmad Aliyu a falo na da shi, sai muke magana. Yanzu waɗanda ake so aiwa da ni da Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, mu ake so aiwa. Shi ne Professor ya ce, a kamar ya nace sosai, mu ake so aiwa, saboda mu ake so yanzu a kama a yi amfani da mu a wata manufa. Amma kai yanzu ka riga ka kafu, ka ginu, an san ba za a canza ka daga inda ka da su ba. Saboda haka ba wanda zai baka sadaka, ba wanda zai baka taimako, ba wanda zai damu da matsalarka. To daga nan ne za ka gane ashe kai da za ka yi musuluncin da gaske ba za a taimake ka ba.
amma wanda aka san za a juya ra'ayin shi ya rusa musulunci fa za a kawo a yi mishi. Yana nan zaune a wannan halin. An yi hira da shi a tashar Sunna, wasu da yawa daga cikin ku sun ringa gani. Wannan program na tashar Sunna ya yada a duk duniya, masu jin Hausa sun amfana. Sai kuma Peace TV, tashar su Zakir Naik, aka ɗauko shi nan kuma ya program. To wannan kuma na turanci sai ya fasu a duniya gaba ɗaya, sai rikita kiristoci, suka rasa yadda za su. Sun rasa yadda za su shine sai suka dira ƙauyensu can garinsu. Mutumin Utukwa ne shi a cikin jihar Benue. Suka je suka samu sarki, don sarkin ma ɗan uwa ne gare shi. Suka sai mishi makeken fili gari guda, suka ce sarki ya kira shi a zauna. Za a gina mishi masallaci, za a gina mishi makaranta, za a gina mishi duk abin da yake so gaba daya. Amma abin da ake roƙon shi, irin waɗannan littafai da yake rubuta kun gansu, Islam in the Bible, Professor Dauda Ojobi ya daina rubuta irinsu da Allah. Wa'azozi da yake yi yanzu ya musuluntar da pasto akalla 1000. Ya daina yin waɗannan. Wani abu ya faru fa a cikin watan Nuwamba nan ba a sani ba, kuma shi profesa da yake ba taratsi yake ba. Shugaban hukumar alhazai na kiristoci na Najeriya gaba ɗaya ya musulunta a hannun shi cikin Nuwamba nan. Kuma kawai ya gan shi ya rubuta littafi ne, sai suka ba da fatawa duk inda aka same shi ko dai a hallaka shi ko a yi mai wani abu. Shi wannan ya to yana neman shi, ya girme shi wajen shekarar shi 80. Shi wancan yana neman shi ne, sai aka ce ai gashi na wani masallaci nan gefen Hamdala a cikin Kaduna yana wa'azi, dan karamin masallaci a cikin Hamdala hotel gefe haka. Sai je ya saurara, sai da professor ya fito, sai zo yana ce mishi, kai ne wane? Ya ce eh. To gashi kai ka rubuta wannan littafi? Eh. To gashi to sai professor ya fara mishi maganganu. Kafin dai 'yan mintuna kaɗan sai ga dattijo yana kuka. Shi wancan shugaban hukuma alhazai ne na kan. Cikin ɗan lokaci kaɗan sai musulunta. Ya kira matar shi na mota, ya ce to ke ma fa in za ki musulunta ki zo mu tafi, in ba haka ba ni kam na yi nisa. Shi wancan dattijo ya ce to amma babban matsalar shi babban ɗan shi, don ɗan shi ma lauya ne. Yana son Professor Dauda ya magana da shi. Professor Daud ya ce a kai uban shi kai ka fi dace. Ya ce a akwai hikima kai magana da shi. A takaice dai suka je aka same shi, sai Professor ya ga ashe ma ɗalibin shi ne a nan Congo, ya karantar da shi law. Nan dai suka tattauna, shi ma yaron shi da abokan shi suka musulunta. Duk wannan fa ana magana wata ɗaya ne kawai, an shiga na 2 ne yanzu. To jama'a, mutumin da ke irin wannan ba shekara 10 ne da ta wuce profesa wai ya shiga addinin musulunci ba shekara 20 ba. 1966 shekarar da aka kashe mai kada, shekarar da aka kashe Sardauna. yi muku da Hausa, shekarar da Sardauna aka kashe shi 1966. Shekara nawa yau? 47. Shekara 47. Shekarar shi 47. Wannan ba a cewa ya shiga musulunci, a ba a cewa wannan ma ba don tarihi ba. Profesa da sai ce ka daina faɗan wannan ma ba wani dalili. Ina fata an gane. To tun wannan lokacin jama'a ake marƙabushi da kiristoci, duk abin duniya sun gabatar mishi. An yi barazanar rayuwar shi. Ku duba, shi ba ɗan siyasa ba, me ya kai a ƙona mai gida 2011 April election, saboda shi target ne. To amma kai in bahaushe ne, to barin ce maka rayuwar shi a hannun Allah take. Hausa na yi, ma'ana da ƙyar yake gwagwarmaya da rayuwa, saboda ba ruwan kowa da shi. In muka ce ba ruwan kowa, kawai ba ruwan kowa,
kuma kowa ya san da shi a musulunci. Duk wanda kake tunani a ƙasan nan ya san da shi daga cikin musulman da ya kamata su yi abin da ya kamata amma ba za su yi ba. Amma yau ire-irenmu yau in za mu ba su kaifa. To shi yasa gaskiya Professor, kaga wannan center tamu ba kungiya ba ce, ba ma operating karkashin wani movement ko wata ainihin kungiya ko wani abin na, a'a makaranta ce, amma a karkashin makarantar ne muke kira zuwa ga Qur'ani da Sunna a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai, Allah ya kara musu yarda. Sannan dama daga cikin manufofinmu a wannan makarantar mun sha faɗi shine ainihin gayyato ire-irenku waɗanda suke masana ne domin ainihin su zo su ƙare mu da ilmomi da shawarwari da kuma abubuwa da mu kuma za mu tayar na tambayoyi waɗanda muke fatan insha Allahu ta'ala za mu ƙaru ƙwarai da gaske kuma me establish a relationship, even though dama we are related, but a samar da relationship na ilimi da relationship na dangantaka ta addinin musulunci wadda dama akwai ta. To Professor ya ziyarto mu, amma ni tun jiya na dan fara outlining mishi wasu abubuwa masu muhimmanci da nake fatan a ƙarƙashinsu za mu tattauna. Prof, da daɗewa na samu labarinka, amma Allah bai mun taɓa haɗuwa ba, sai dai kamar yadda na fara gaya maka jiya, da yake ina cikin harkar jarida, to za ka yi mamaki in ka ji abubuwa da yawa da na tattara a kanka. Har wasu programs naka da yawa ina bi akan YouTube da internet, maiwa duk baka sani ba ma kai ana sawa. To shi yasa in na zo ina magana a kanka sai wani ma ya ɗauka tintin mun san juna ne. To sai ga shi kayi irin abin da ya zo cikin hadisi cewa wanda ya ziyara saboda Allah ba don neman wani abu ba shi da wani sakamako sai aljanna. Muna fatan Allah ya tabbatar maka da wannan ladan ziyara din. Garam sai ga Professor shi da kanshi ya kawo mana ziyara wanda ko kwana 7 yau ba a kai ba nake kafa hujja da wani daga cikin ainihin wato rubutu da wani ya ɗibo daga wata lacca da kai da jimawa a Bauchi. Wannan abin an buga shi a jaridar Weekly Trust ta ranar Asabar 18 ga watan Mai 2003 din nan kamar watanni 2013 kamar watanni 7 da suka wuce. Gashi nan aka sa hoton Muhammad Yusuf, sannan sai aka ce mai tatsi ne Boko Haram and Professor Ojobi's testimony. Yau bai wuce kwana 4 ba na zo da wannan fallon jaridar na nuna, amma dama wannan yana na internet, wannan report din yana nan a internet a website na su Daily Trust ko Weekly Trust. To babu shakka wannan ya ja hankalinmu kwarai da gaske. Prof, za mu so mu dan ji ƙarin bayani da fashin baki akan wasu abubuwa kwarai da gaske, domin kamar yadda Laraba ke cewa idza qala al-hazanu fasaddiquha fa inna al-ilma ma qala al-hazan. To sannan za mu dan yi maka wasu tambayoyi akan wasu doctrines guda biyu a cikin addinin Kiristanci, su ne doctrine na Trinity da kuma doctrine na sonship. Aƙidar cewa Allah uku ne da kuma aƙidar cewa Allah yana da ɗa. Waɗannan abubuwan muna da tambayoyi waɗanda za mu amma zan miƙa abin magana zuwa ga Professor bayan ya buɗe mana da hamdala da godiya ga Allah da sallama, sannan ya yi mana muƙaddima wadda za ta zama share fage don mu fara waɗannan maganganu. Professor, barka da zuwa makarantar mu ta dama. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, natubu alayhi.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له ملك له حمد وهو على كل شيء قدير نشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله. kamar yadda aka gabatar wato saboda duk abin da ka ji daga gare ni ka kafa hujja da ni ka ce na ji wane ne ya ce zan fara fada ko ni ne wani ne ya sunana yake daga ina na fito. Sunana Professor Dauda Ojobi OON, the officer of the Order of Niger, wanda a farkon yanayi a bisa ga rayuwa na gaba da zuwa yau wanda yake da bachelor degree guda 6, yana da master degree guda 6, yana da PhD guda 4, PhD in law, PhD in finance and banking, PhD in Christian theology, and PhD in economy. Sannan kuma an haife ni 1936, yau shekara 77 kidan idan ina kai April mai zuwa na samu shekara 78 insha Allah. Kuma bai kai bane na sai akan 77 da watanni. Alhamdulillah, bayan na gama teacher grade 2 sai iyaye na suka bukace ni saboda babana pastor ni chaplain na soja, ya yi First World War and Second World War, shi kuma chaplain ne a cikinsu, wato pastor ili na soja. To sai da ya dawo gida sai aka bashi sarautar gargajiya, to sai ya rasa inda zai hada sarauta da tradition, as wato da missionary da hada tradition da missionary. Sai ya ce ni da nike babban dan shi je in koya saboda kada pastoral activity din ya fita daga gidanmu, lailai je in zama pastor. Amma ni buri na in zama teacher, don teacher nike so in zama teaching shine buri na, don na daraja su so na ga teacher na gani kaman wato daga Allah sai shi, sai na so in zama. To already sai na soma koyarwa a primary school, shekara na 4 kenan cikin primary school na koyarwa. Sai aka zo da shi da wani bature ana ce Reverend T.A. Johnston, sai suka zo suka kama ni kaman kazan kuku, aka jefa cikin moto Land Rover aka kawo ne hal nan Kagoro Bible College nan Kaduna State a ne Kafancan. To anan ne na zo na kuma shekara 6 ina nazarin Bible. Daga nan sai aka maida ni Junior Seminary Uzuakoli, ana ce St. Gregory Uzuakoli. Nan ne na yi shekara 2 ina nazarin Bible, ya zama 8 kenan. Daga nan sai aka tafi da ni St. Emmanuel Ibadan, affiliation na University College of Ibadan. Na yi shekara 2 na samu bachelor degree in Christian theology. To daga nan kaga na shekara 10 kenan. To na tafi Rome na yi shekara 9. To na yi a cikin shekaru 9 nan, anan ne na yi master degree da kuma doctorate degree a kan Christian theology. Sannan kuma a cikin wannan shekara 9 din ni student ne na Cambridge University London, nan ne na yi law. To
1960, the year of Nigerian independence, sai aka dawo da ni cikin Nigeria. Da ai ordained na December 1960 aka bani sanda na zama full page bishop. To sai aka yi posting na zuwa Kaduna saboda a lokacin mu da muke 'yan arewa da suke wannan stage mu uku ne na hudun mu be dan arewa ba, amma a arewa nan yake Bayerebe ne Opurun, amma mu 'yan arewa mu uku ne daga Jiji ga Naka sai Paul Gindiri sai kuma ni. To da aka kawo da nan su kuma domin a zamani mu kowane pastor yana da sana'an da ya koya beside the pastoral activity din, ba haka pastor ba yi da sana'a ba. To waɗansu doctors ne, waɗansu nurses ne, waɗansu lawyers ne, waɗansu engineer and so on. To ni zai na koya law, aka sa ni in koya law. To sai dalilin ni lawyer ne sai suka mai da ni administration, na zama zonal secretary to CAN. As at that time muna ce Young Christian Association of Nigeria, amma yanzu it metamorphosed into CAN, an ce Christian Association of Nigeria. To secretary guda uku ne, akwai Southern Zonal Secretary da kuma Northern Zonal Secretary, which is me, da kuma General Secretary wanda ya hada wa nan secretary guda biyu shine overall. To da ina nan a arewa daga Sokoto zuwa Maiduguri zuwa Yola zuwa everywhere a northern Nigeria suna karkashin administration na ne. To ina cikin haka oti 1966 sai na ga a rayuwa na duk abin da zan yi in yi shi da kyau, in kuma ba zan yi ba nan bali ba na so half or half no, in zan yi in yi shi da kyau, in kuma ba zan yi ba nan bali ya fi. Sai cikin nazari cikin Bible sai na fahimta cewa wato wata rana zan je Kafancan, je in dolin aure ranar sati, all the red carpet, the everything, bishop yana zuwa. Kaman ka ce shugaban kasa zai shigo Zaria, ya kaga garin Zaria. To an siriya ni zan zo Kafancan yi bikin doron aure. To sai ina nazari cikin dare gari ya waye sai kai ba dan tafi ba, kuma ba amfani tafiya. Sai na doko Bible na hannu na tafi gurin chairman na Laity Council, shi bature ne. Da na sami shi sai na ce shin Bible littafin Allah ne kuwa? Sai ya ce me ya kawo wannan tambaya? Bai kai ne secretary na zonal secretary ba? Na ce kwarai ni ne. Sai ya ce bai kai bishop? Ni ce kwarai ni ne. Dan me ya kawo wannan tambaya? Kai mafarki ne cikin dare ko kuma wani aljani ya safe ka? No dabo ba ko daya. Dalili kuwa umurni cikin Bible na ga musulmi ne suna bi suna kuma aiki da shi. Hani cikin Bible na ga musulmi sun hana kansu, ba su aikata abin da Bible ya hana. Bible ya ce kada sha giya, musulmi bai sha, mu kuma sai mu sayi giya ma mu kawo coci mu yi biki da shi. Bible ya ce kada a yi zina, to zinan kuma ado ne a gurinmu. Don kuwa mutum da ya dauki mata ya zauna da ita haife a karshe tukuna, idan mata ta ga ta soma sofewa
kada mije zai ya da shi da wata mata sai ya lalace shi aje coci aje ya dora aure kada kara wani. Yayan nan da aka haifa, sorry na kama da mura kwana biyu kenan yau. Yayan nan da aka haifa kaga su da yawansu da kaka gani su haka aka haife su, da yawansu da kaka gani su nan an haife su bai tare da aure ba, don kuma bai komi ba ne gare su. To wannan yayan da aka haifa tun ba yi auren ba illegitimate children, amma ga shi su kuma ado ne a gurinsu. To sannan kuma tafe-tafen hannu tafe-tafen hannu aka yi magana a tafa hannu, Bible ya hana. A cikin the book of Ezekiel chapter 25 verse 6 yana cewa, I called thee of the community, I will destroy thee, I will cast thee into the hellfire because thou clapped thy hands. Zai yanka ka daga al'umma, wani al'umma masu tafiya aljanna bai za ka tafi tare da su ba. Dai kuma halaka kan jefa ka cikin wutan jahannama. Me laifinka? Tana tafe-tafe hannu. Magana daya biyu a cikin coci sai mu tafa hannu. To gashi an hani, Bible yayi hani akan waka cewa a cikin the same book of Ezekiel chapter 25 verses, Bible yayi hani, yayi sawa akan waka. To amma kuma a coci an yi magana daya biyu sai a lada waka. Hanni kan nan ma da kadan ne da na zama maman sata na Christian saboda ni ma kwaya master ne. Na yi a wakan sosai. Ko har yanzu ma idan na je koyi sai in rike Bible nan rike haka. Ni ta wakan Christian a yanzu haka sai a zo a kaiwaye ni. Suna ga wani bakon pastor ya zo. Sai ce to ga tsarki ya ba mu yin tsarki, ga annabi Isa ya yi tsarki, annabi kaza ya yi tsarki. Me yasa ba mu yi yanzu? Ko an ce kada yi ne? Ga alwala, annabi wane ya yi alwala, wane ya alwala, wane ya alwala, wane ya alwala cikin Bible. Me yasa ba yi? Ko an ce kada yi ne, akwai da aka rubuta. Ga sallah ya fito cikin Bible anan wuri 56, amma babu coci a cikin Bible, babu Christianity a cikin Bible. To da ila wannan shi ne ce mishi a umarnin cikin Bible musulmi ne yake bi, hani musulmi ne yake, kuma littafin bai nasu ba. Sai ya kama kunnin shi haka, sai ce ji ka yi abin da aka ce maka ba abin da ka yi ka karanta ba. Subhanallahi. To wannan lokacin da na kashe na yi shekara 19 na wannan ilimin sai zama a banza. Ni abin da aka ce min a kasa na kai Dutch ne, kai turanci makana ji ne, ni Nigeria ne kuma turanci na ji ne, kuma a nan kasa na ne. Bai zan karanta turanci na ne, bai kai karanta Bible fasara wa mutane na ba. Sai abin da kuka ce mun outside the Bible, to shi ne dan yi amfani da shi. To lailai akwai boyayyen agenda a cikin al'amalin Christian, ka gani? To daga nan sai na yada Bible na dakin shagun, na tashi na bar shi na ce daga yau na zama musulmi, daga gaban shagun. Da na dawo cikin garin Kaduna nan, wato masarcin Juma'a a duk fadin Kaduna, masarcin Juma'a lokacin guda biyu ne. As at 1966, wani masarcin Juma'a na Kano Road, sai kuma Sultan Bello Mosque. Sai na tafi gurin Malam Adamu, wani gajerin Bafulata shine liman na Kano Road din, ga gidan shi nan number 2 Benway Road kusa da Lagos Street. Da na tafi gurin shi sai na ce ina ne za a koyar da ni Qur'ani. Sai ce bai kai ne baturen wannan cocin ba. Ni ce kwarai ni ne, amma yanzu
na gaji da coci na zama musulmi. A lokacin ma ban san wani abu sai ka je ka yi kalmatu shahada ko ka yi wani ba, a'a ni dai na zama musulmi ne kawai. Ban san wani me za a yi ni dai na zama musulmi. To sai na same shi a masallaci, na yi alwala, na yi sallah azhar tare da su, sai na fada wani inyamuri wanda na kira shi daga waje, shi ma bai yi sallah tare da mu ba, yana gaya mishi da Hausa, ni ban jin Hausa, shi kuma bai jin Turanci. To sai in fada ya gaya masa, sai ya nuna mun cewa sai dai in je Geshua, don shi ma anan ya yi karatu, akwai da ni Qur'an. To a wancan zamanin sai an yi tafiya da nisa akan sadu da akan samu malamai, bai koyi na barkatai ba. To sai na ce to zan tafi Geshua din, a nan Bishop House. Daga cikin ku wanda ya taba zuwa Kaduna ya duba roundabout na Bank PHB na aka ce Yar Adua House. To a hannu hagu da wannan roundabout akwai inda ana ce Challenge Bookshop. To Bishop House kenan lokacin turawa ne yake zama a guri, ni ne baking partner na farko da ya zo na wannan gida. Duk komin na da shi. Akwai Land Rover masu kyau guda biyu, wato su ne Jeep na wancan zamani. Ina da cook guda biyu, ina da steward guda 4, abinci ne ga su kome ne ga shi. Yau na sake na kama hanya tafiya Koye. To na tafi Koye, sai dai ka zaga kayi bara, ne kuma ban jin yarensu, kuma ina bin su dai, ina bin masu bara. Idan an tafi an samu, kafin in kaji aka ce are in goci, kafin a yi abin nan sai ka ga wawawawa an sai dai abe ka da kwano ka su da an daga an wawasa. To shi kenan malami da dare ya yi sai su a hula wuta, kowa da loh na shi alo. To a hula wuta sai kowa na da aro, ya ina kewaye wutan ana karatu, ni kuma sai ya samu mun nawa aro. Abinda ya rubuta jikin aron nawa ya ce ya rubuta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma da zai gaya mun sai ce malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To bai jin Turanci, ni ban jin Hausa, ban san wani ne karatun, ban san wani ne Hausan cikin shi ba. To sai na rubuta da shorthand, don lauyoyin wancan zamani bai yi lawyer na zamani da kana kotu an yi magana su ce dakatan rubuta mu ba an kwai da mu shorthand. Even today idan kada magana inda da Turanci za ka yi, ni kuma zan rubuta in lokacin da inda ka fara da sayawanka haka hannuna zai fara da sayawa na. Don mu ba ni British lawyers ne, an kwai da mu daga Cambridge University, lawyer duka ya san shorthand, bai ilin lawyer zamani a dakatan gama rubutawa. To shi kenan sai na rubuta, na koma gangada yana kokarin haddacewa, domin na sa himma sosai. Malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yi ne ke yi. Sai kira ni, sai ka ce kaji ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ce ba haka kaji, ba haka ba, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai na sake rubuta, ina ce ko a sai abin da ya rubuta nan bai karasa mun shi ba, yanzu ne ya karasa mun shi. To don haka sai na rubuta, na koma gaggadaya, malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim,
kaji ba haka ba ka ce a uzbillahi minash shaitanir rajim. Yi ne ke yi shikenan daga baya abun ya yi sai shi kanshi sai ya kira ni ya rubuta wasika ya ka hada da ni wace gari yana wayewa aka hada ni da wani ana ce Uba Taylor, Abubakar sunan shi amma sun fi kiran shi Uba Taylor don shi mai dinki ne. Sai aka kai ni gidan Sheikh Sani Kafanga a can Kano. To sai karatu ya canja ya zama mai sauki, ana da gaya mun da pidgin. Karatu a gidan Sheikh Sani Kafanga sai zama alifin ba'in ta'in da sauransu. Wato wannan dan karamin journal da ana ce Baghdadiya. To bai kai wata uku da kyau ba sai na hadace daga amma ya ta salon zuwa nas akai, kuma ina ya kawo halfofi in ka gaya mun kalma sai ni tunani in hada on my own, sai in hada shi ba gana bai haka yake ba. To a haka din sai malam ya ce to yanzu ka za ka yi ka makaranta. A'a yanzu bai na makaranta ba shi. A'a to bari yanzu ne za ka yi ka makaranta. Sai aka doke ni aka kai gidan makaranta na Nasir Kabara a nan wajen Sahuci, ana ce Ariya. To na gurin idan an zo darasi na Ingilisiya wato Turanci, ni kuma sai zama malami akan malami na. Amma abin da ya safi Islam duka ni ɗalibi ne. To daga nan sai na wajen shekara 3 kawai na yi a wannan gurin, sai aka kai ni School for Arabic Study. Ni da na a lawyer with all these qualifications, gashin da yin grade 2 kuma. Many years back na yi grade 2. To daga nan sai aka kai ni Abdullahi Bayero College. A lokacin ana ce Abdullahi Bayero College, bai zama Bayero University ba. Can wajen Goron Dutse. To affiliation ne na Ahmad Bello University. Ana ce Institute of Administration, Ahmad Bello University. To anan ne na yi diploma in Sharia Musulunci. To daga nan na sa hima sosai yadda na samu degree da kara degree a Kristanci, ina son samu degree a Islam. To all the institutions na Nigeria, even including Ibadan, best for about the degree in Islam a Wokochi. To ya zan yi sai Sheikh Usman Al-Taib, principal na Abdullahi Bayero College, Sudanese ne, Sadauna ne ya kawo shi. Sai hada gwiwan shi da Sheikh Mahmud Gumi. Sai aka Allah ji kansu. To sai suka yi sanadiya na tafi Baghdad University, Iraq. Daga dawowa na koma tafiya Islamic University Medina don yi tafsirin Quran. To dawowa na sai na sake komawa cikin ABU inda nake koya. Na soma koyawa a ABU. Ni na daga cikin pioneer lecturer na ABU. Na soma koyawa a ABU 1962. Memberi ba sai 1979, 18 years. To da na koma ABU inda da nake koyarwa, sai na gamu da wasu abokaina waɗanda suke pastor, amma bai su kai pastoral da za a ce ko bishop ko wani abu, amma su pastor ile masu surutu a kan titin nan. To sai kamar ilin su Professor Shamsuddin Amali na musulunta da shi, duk abokai na musuluntawa da su. Inda za mu yi hira a Bible, sai a ga mutum ya yi surrender ya zama musulmi. Ilin su Abdulmalik Ujo, ilin su Professor Abdullahi Oije, the best nuclear scientist in Africa, award winner. He is there in Calabar University of Calabar.
irin su Professor Shamsuddin Amali, irin su Professor Isa Onguduwem, several of them, wanda idan na fada domin here we are in university environment, in na fada za ku iya gane su. To, zuwa ila yau yan wannan kafin shiga birin, let me cut it short. Na samu pastor wannan, bishop wannan, and so on. Na musulunta da 1677. Amma gurguzun mutane haka kawai a kowane shekara daya ma bana san adadin waɗanda suke musulunta. Da 2003 nan 2013 bidan ce ga wadan adadin domin wani ma bai gan shi ba bai gani nan ba ya ji murya na ya musulunta. Wani guri na ji na saya na ita waka sai a zo a taro a zama musulmi. To ba na sani adadi na kowane shekara. Coci kuma zuwa yau na samu coci 33 an kankare su an mai da masaci gulbinsu. Kuma ina kan haka har lokacin da idan rai ya yi halinsa. To domin haka la'akari da cewa wata rana ni ne wata rana bai ni ba. Musamman ma yanzu kamar yadda na gaya wa malam jiya, tiketi na yanzu ma ya nuna hannuna. Tiketi na yana hannuna, jirgin yana iya tashi ko yanzu. In bai yi da sauri ba jirgin zai tafi da ni a lokacin bai yi zato ba. Kuma is ready, jirgin ready yake don ya tafi da ni, yana so ya tafi da ni don kuwa tabbatarwa to sufa yana da magani. Ina san abin da zan yi in yi rejuvenate in koma kamar dan shekara 20 ko 30 ko ni nisan shi zan yi kokarin je gurin, amma ba za a samu ba. Ina tare da diabetes ba yi da magani, ina tare da hypertension ba yi da magani. To ba senior lecturer a Nigeria yau wanda ba shi da hypertension kariya yake yi. Senior lecturer dai Nigeria yau a ce ba shi da hypertension kariya yake yi. Sai dai ba a gwada ba. Nigeria, even Nigerian students themselves, they are bad. I don't mean BAD, I mean BALD. BALD. Bad. Meaning? They are bad. If I say BAD, then say such a nice ageso. To idan na ce BALD na qualifying su ne. Me zagin su bane. Halin su bai kyau. Nigeria ne fa kana class kana ba da lecture. Wani lecturer sai je yi insinuating wani student naka. To misali idan mutum ya bi ta wannan hanya haka zai iya je gidan sheikh. To in kuma ka bi wannan hanya zaka iya je gidan sheikh. Target da gidan sheikh ko? To sai kana ba da lecture kana magana a bi wannan gida. Sai wani a bi wannan hanya don aje. Sai wani da ya samu student naka sai ya gaya masa cewa ai wannan ma bai zai ce ma wannan ma ba sai ce hanyar kawai a nan ne bai zai nuna masa ta nan ba. Sai ka zo kana cikin lecture hall sai wani ya ce excuse me professor, I have a question. Kada ka yi zaito abin da yake so ya tambaya bai sani ba ne ba. Wani lecturer ne ya tura shi je a jarabe ka. Don haka dole ne idan Nigeria inda za ka ba da lecture fluently, especially those of us who are teaching law, do relevant books wanda ya safi wannan subject da za ka je ka yi goben karance su duka, ka yi nazarin su duka. In ba haka ka yi ba, idan ka bari sai ce excuse me professor,
ka bar shi ka sai a singiri kana sauraron shi sai ce ai hanya kaza to better stop him kai ma ka fade shi amma ka bar shi ya fada ya kare the Burhan that day the Bumelang covered the whole university. This professor doesn't know what he's doing. Look, say at the kai professor doesn't know what he's doing. Am I then can say this? Oh, you are quoting from so person's book. Oh, this is how it is. This is how. To she can kai free. Amamba haka kai ba. To Nigerian student, most of them are courtesans. Yanzu haka ben taba zama headmaster primary school ba. Ben taba zama principal secondary school ba. Ben taba zama vice chancellor or so on ba. Because ben taba zama member na woni court ba. Ani in bedaka sa kanka a irwan nan ba. Bedaka samu political opportunity in university ba. Supporters na kane za su sa ka samu kaza which your merit alone will not take you anywhere a Nigeria yo to academics kenan academic to don haka to zuwa ila yau abin da na samu kenan yanzu sai shiga lecture proper yanzu kun gani mun san waye prof yanzu amma ni prof wani dan bukata da nake na'am magana waka din nan da kai yanzu rera waka nan in ka je ne muka so mu dan jiya ne kake da rerawa yanzu haka na dan manta da wasu amma har yanzu wasu suna kaina ina iya domin wakan ina yi domin su zo ne a jawo hankalinsu bai na yada da wakan ba ne amma idan ina yi za su zo sai su kewaye ni daga nan sai so ma nuna bai don na so ba ne don nuna musu so ma jawo hankalinsu ga abu kaza don fara cewa idan kun ga abu a cikin bible za ku yada kun yada da bible sai a ce to ga abu kaza yanzu ana yi kaza amma da annabawa ga yadda suka yi ba ku alwala yanzu amma annabawa duka suna alwala akwai inda aka rubuta cikin bible cewa kada yi ne ba ku a sallah annabawa duk suna sallah ba annabin da bai sallah a cikin wani littafi na ina waje ma cikin na ce comparative religion duk annabawa suna sallah ba annabin da bai sallah Allah bai taba yin annabi kafiri ba wani coci ya je ina sunan coci ma a cikin bible nowhere to sai sama gaya musu haka sai ka gani da dina targeting samu babban nasu ne pastocin idan na same su pastor ya musulunta sai ka ga saulan sai su bi kawai ai pastor wani ya musulunta sai musulunci ne gaskiya pastor wani to idan na kama pastor saulan sai su bi kawai ba na ma san adadin su to amma pastor sai ce to samu sunanka da sa hannu ka rubuta adresin ka daga inda ka fito don in sa shi a cikin list na wance na musulunta da pastor adadi kaza a nan ku dan gashi nan kusa da ku akwai lokacin da na je na yi ta waka kusa da wani coci sai pastocin guda uku ne a cikin cocin pastor guda uku duka sun musulunta da mutane 31 ina kan hanya da daddare ina zuwa wani guri ana ce honkoyo na zo daidai wannan gurin sai aka jefa ya sanda a kasa ko ba zai wuce kuma ba sai ai shi ne wannan shi wani a'a skik na sai papa aka papa samun moto aka sasare ni an kwanta da ni a wani asibiti a gurin a honkoyo din kwana na uku na asibitin mutanen Kaduna ba su san inda nake ba ni kadai don mutane ba su yada su bi ni saboda ilin wannan abin da nake don idan zan bai gida na makodi zan bai gida
sai alaka ne zuwa bakin kofa ana komawa da kuka don ta yi wa dawo ta yi wa ba zan dawo ba haka ne kasar mai yi wa nan dawo bai yi wa nan ba zan dawo ba don haka sai kowa sai ji daɗin lakani har zuwa bakin kofa wasu su koma da kuka wasu kuma ni kuma in tafi daya haka don Allah mai sa in mutuwar shahada ma haka ne kai rabu da su da ce ko mata yana ko je a ce an kashe ni a hanyar neman kudi ko a kashe ni a hanyar neman sarauta da a ce an kashe ni a kan hanyar addini wani ya fi kyau ku bar ni in jan mutu ba kan hanyar addini shine pride naku na kanku za ku yi takama da haka mijin ma ga hanyar da ya mutu ya fi kyau a ce na je kokarin sarauta ko da yake nema basarar ke ne na je kuma kokarin neman kudi to haka don haka ina yin wakan kamar yadda ka tambaya don jawo hankalin su ne shine wakan muka dan so prof ko ya tuna wai to yawwa immortal, invisible, God only wise, enlightened, sensible, hid from our eyes, most blessed, most glorious, the ancient of days, almighty, victorious, thy great name we praise. To da Hausa fa irin namu nan arewa ko shi ban yi ba ban yi ba to yayi daidai prof to prof ni abinda na dan so dai in yi tambaya dama na farko kaga nan report ne a hannuna wannan report na Tribunal of Inquiry ne na rikicin mai tatsi ne na Kano a lokacin na san kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka ba da shaida kuma a rubuce to amma abin da ya bani mamaki mun nemi shaidan nan taka mun rasa gaba daya babu a nan bai reflecting ba komai dai ba mu san dai labarin ina wannan shaida taka take ba to kuma na karanta a website na intanet da jarida da aka sa kayi bayanin cewa asalin shi mai tatsi ne ba musulmi ba ne ma har ya mutu kirista ne kuma su uku aka tura su ko su hudu suka tafi su biyar to waɗannan abubuwan da muke so mu ji daga bakin ka prof to wato addinin musulunci dama can an fara shi da different antagonisms wato waɗanda suna nema su ga bayan musulunci suna da yawa daga cikin nasara da kuma daga cikin yahud yana baya so addini ci gaba ko da yaushe da yahud da nasara ba su hada kai daban-daban suke amma kan addinin musulunci ne sai ka ga sun hada kansu domin su yaki musulunci wato wannan a yanzu aka fara ba bai tun zamani mai ne aka fara ba kamar misali akwai littafi yanzu da mu muna kashe kanmu saboda shi sunan littafin ana ce jawahir ma'ani wanda ya walifi wannan littafin bishop ne kamar ni a da bai musulmi ba ne gashi nan malam mai baka hula ina jin ka bismillah bai musulmi ba ne wannan jawahir ma'ani wannan wanda ya walefe shi bai musulmi ba ne bishop ne to ana ga da larabci ne waɗanda idan kai kayi jawahir ma'ani bai musulmi ba ne mutum misla ne bararabe ne kuma bishop ne na church na roman catholic shi ne emperor Habakkuk na rome shi ya ba shi ijara don eje walifi abinda zai
da musulunci a zukatan musulmi. Kan ga musulmi daga karantawan addini a tusa wani ra'ayi daban a zuciyansu. To sunan shi Bishop Salban Gregory. Bishop Salban Gregory. An walefi Jawahiri Ma'ani 1892 AD. That is 1260 AH. Under the sponsorship of Emperor Habakkuk of Rome. Katabata da wannan zance kaje ka duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 19109. ai shi kenan malam ana dauka ka samu kaset. Bismillah. Ta gani Jawahir Ma'ani part of antagonism ne, sannan kuma wanda ya yi maulidin nabi'i da farko annabi bai yi maulidi birthday na kan shi ba, sahabansa ba su yi birthday na kan shi ba, tabi duka ba da ya yi birthday, sai da ya 597 ano hijira ko kuma da ya 1211 AD ano donimi, to shine aka wannan Bishop Hezekiah Volak shi ya fala maulid nabi. Bishop kuma mutum turki ne, mutum turki. Don haka in kana so ka kara nazari ka tabbatar duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 18112. In dalikati tijaniya musulunci ne da zai fito cikin Quran ko hadisi ko ijtima'in malamai na farkon can na yanzu ba. To da za mu samu labarin shi a can farkon, amma ba samu ba sai cikin littafin Roman Catholic. In musulunci ne Qur'ani ne ko hadisi, amma me ya kai shi Roman Catholic, littafin Roman Catholic ya samu sassaran shi daga gurin. Yana daga part of antagonism, domin kuwa wato Jews and Nazareth, wato Nazareth su ne ana mana fasara da cewa Nasara. They were very few. Su ne suka hada kai against Muslim. Jews and Nazareth of the early era planned severally to eradicate Islam from the globe. This include the following. Jews at the early stage were killing prophets. Yehudawa a farkon yanayi suna kashe-kashen annabawa for nothing. Me yasa at the book of Jeremiah chapter 13 verse 15 an wa Jerusalem baki cewa woe unto thee, O Jerusalem, thy iniquity have been known upon the mountain and the valley, when they shall thou be made clean. Azaba ya tabata kanka kai Jerusalem, miyagun ayyukanka ya shahara a tsauni da kwari, wato duk duniya kenan. When shall thou be made clean? Yaushe zaka tsarkaka? Don kuwa tarihi ya nuna an yanka annabawa 24,000 yankan rago a Jerusalem. Annabi Yahaya shine autansu, yankan shi aka yi annabi Yahaya. To a kan shi ne dalilin yar sarki ya tayi rawa ne kawai. Ta me za a sakamakon abin da kake yi na sai uwan ta ce je ka ce kan annabi Yahaya kawai yake so. To kaga da aka je ka yanka shine aka musu wannan bakin. To sai 1971 annabin su dan Kaduna kunan ne annabin Christian da na san shine annabin Christian din. Mutumin Kaduna ku ne. Shi yana na da rai. In ba ka ba Kristoci ba su da annabi. Why annabi Christian? To your own perspective, wane ne kake zato annabi Christian? Jesus? Jesus has never been a Christian.
annabin Christian shine General Yakubu Gowon. Domin shi ya kawo haji na Christianity. So Christian sun yada suna tafiya. Kaga Islam religious policy daga bakin annaba ke jin shi. To tun da shi ya fada an yada kaga shi ne annabin su. A duk fadin duniya ba inda ana zuwa Jerusalem a matsayin ibada. Sai a Nigeria. Kuma 1971 aka fara. What happened shekaru can duka har zuwa 1971 din me yasa ba a zuwa? Hakuwa Bible ya ce baka sunan maka kenan gabanin addinin musulunci. Ya zo a Qur'ani ma. To inna awwala baitin nasi lallazi bi bakkata mubarakan ya zo a cikin alqur'ani. To ni prof abin da nake cewa ai mu muna da ina kai ka okay to ka tambaya ba haka in ka tambaye ni don aji ne haka sai ka gaji da ji na to kaga ne wannan yana daga cikin antagonism wato don a gurbata addinin musulunci ne za ka ga ilin ce a cikin page 19 na wannan dan littafin. To metacine ma yana daya daga cikin wannan antagonism ne don a bata musulunci a zukatan musulmi. To sai ya kasa wato ni ne ma na rubuta minute Ahadu a Jos a lokacin na student theological study. Wannan an fito daga Jos nan ko? Already man na Rome na zo ne kawai don in Nigeria to attend the meetings 1954. To sai aka hadu a meeting a Jos akan cewa voluntarily a mutane guda biyar su zaɓi kansu su tafi su je su koya zamantakewa ilita musulunci bai su je su koya musulunci ba ne ba a yaya musulmi yake zama da juna ya suna gaisuwa ya suna ci abinci ya suna don dai idan sun shiga cikin musulmi a ce su ma musulmi ne sai aka tura su Sudan. A can Sudan an ce da su musulunta ne su a Sudan su ma sun ce wa mutane Sudan akan su musulunta ne ku je ku ce kuku musulunta ne don a yada da ku. Da suka yi wata 6 to mun fahimta cewa yanzu sun san wani abu tun da yake bai radauci sun je koya ko kuma su je su koya musuluncin ba ne zamantakewa ne zaman wata 6 nan aya fahimci wani abu. To garin dawowa sai mutum 3 daga cikinsu suka ce a'a mun hakura da musulunci sai saula 2 sai mai tatsi ne Biden Muhammadu Magu aka san shi da shi Magu. To sai shi kuma Ibrahima ya tafi Niamey an kai shi Niamey kasan Niger. To Muhammadu Magu a Nigeria dai ba inda musulunci suke tattaru kaman Kano at that time sai aka kai shi Kano. Ina Kano ina yi shi a lokacin sai dinga halalta haram da gangan kuma haramta halal da gangan dolan agogo wannan haram ne a wancan gulin tafsir shi ne wanda zai yi tafsiri fa amma bai yi a jabeki daya daga cikin Qur'ani ba kuma bai jin larabci kuma bai yi a karatu da kanshi ba amma yana tafsir don kuwa abinda a cikin tafsirin shi ne yake ambato Allah tasine sai zama a sunan shi din bai sunan shi ne mai tasine ba. Hausa ba bai nuna a bakin shi sosai ba. To amma mabiyan bayan sa lokacin bai su san cewa shi bai musulmi ba ne ba. Up to today bai su san cewa shi bai musulmi ba ne ba. To dalilin abin da ya tona mishi asiri sai sarkin Kano of that time was so inquisitive
akwai tissue paper nan kuwa akwai mura ne ya dame ni. Allah ya sauka. Amin. Sarkin Kano na wancan zamani Muhammadu Sanusi was so inquisitive. Sai wata rana sai abinci ya ɓace kai na shi masahadan shi da yake zuwa daga Vatican and other places. Sai aka yi ɓacen kai sai je aka tara shi a fadan sarki ana nema inda shi yake. Sai sarkin da ya gani sai ce wani malamin musulmi ne da wannan kaya haka ina biyalin bastam wato emblem na Vatican kuma aka ce musulmi ne to ku bi wannan kaya duk inda za ka yi wanda ya karba daga cikin malamai a zuwa sanar da shi. Sai aka bi kayan har zuwa gidan metasi ne ya sigo da kaya shiru malam ya ji shiruwa. Sai sarki sai tashi ya doko idan sarkin Kano na wancan lokacin abu ya dame shi da kanshi zai tafi bai zai aika sako ba. Sai doko wannan filin sandan nashi sai doka yana ta kakawa kasa da kasa da kanshi da wasu masu bin shi zai samu mai tasiri shi kai a sai kai munafiki ne yau za ka bar Kano in ka bar ya kai gobe to abin da ya same ka kai kaso yau da kai da kayan nan da kome ne da ka bar Kano. Sai sarki ya kore shi sai ya koma Marwa to until 1978 sai wani da ya zama governor na Kano as at that time daga da ya aka bude siyasa na PRP MPN GMPP MPP da UPN to sai daga PRP sai ya tafi ya je gidan metasi ne ya yi asirai limi ne ko a ne bai fada suna ba kai kace ne kai kace ni bai fada suna ba sai ya tafi ya yi asirai da Allah ya bashi governor sai yana zato ba Allah ne ya bashi ba wannan asirin da ya yi daga can to shi ne ya sa sai ya dawo da shi gaba da Kano. To da yana rabe a Kano ne yanzu kuma yana da da kamar haka a Kano sai ya yi abin da ya fi kafin na da har gwamnati suka gaji da shi aka yake shi aka kore shi da kyar. Ni na ba da wannan shaida har ma a rubuce to ba a so ina jin ban san cewa bai cikin report ba domin kuwa Shagari bai fito da white paper ba saboda idan na aka fito da white paper nan da yi wannan comment na wadin don na ba da na manuscript na meeting din ga sa hannu wannan ga sa hannu wannan ga na ba su in aka fito da shi zai zama fada a tsakanin musulmi da kirista ya fi na da don haka ina ji Aniagolu chairman na fada din was but a Christian. Justice Aniagolu was a Christian. Don haka ina gani a da gangan ne aka ci da shi ba a so a sa don ko a gaba zai zama fada. Kaga hoton shi. To Justice Aniagolu kenan nan. Kwarai da gaske ga hoton shi. To ina gani dalilin kenan ni ne kuma na hana Shagari fito da white paper na Aniagolu panel. Har yanzu ba fito da white paper ba. Na fata na amsa tambayan ko? Aka amsa tambayan. To a cikin maganganu ne wasu maganganu suka fito. Mu nan da muna ganin Gawan yana daga cikin shugabanni masu adalci da aka ji daɗin mulkin shi. An ba iyayenmu Odoji sun ci hadda ku maiwa lokacin kuna aikin gwamnati. An samu rufin asiri kuma Gawan ba shi da bambancin addini gashi anan Zaria ma ya girma. Gaskiya 1971 Jana Yakubu Gawan a cikin wani paper da ana ce Nigerian Citizen reported by George Ohemu editor na reporter da ya sa wannan a cikin paper
Gowon yana so a samu ko a gina Ka'aba a tsakankanin wasu duwatsu a nan Jos, don musulmi su dinga da wafi maimako foreign exchange da ake wa musulmi suna tafiya kudaden da nisa yana kashe kudi. Don haka idan aka yi a nan Najeriya su suka dinga da wafi a nan a Najeriya, wasu kasashe su dinga zuwa. To sai da pepan ya bayyana yau in ka tambayi Ali Kaita, yana daga cikin 'yan agaji na jama'atul Nasir Islam, shine ma secretary na agaji na jama'atul Nasir Islam. To sai muka tafi gurin Usman Nagogo, a cikin sarakunan arewa duka da ka sani ba ilin Usman Nagogo a yanzu. To sai ya yi waya ya kira Haruna Rashid sarkin Gwandu, ya kira sarkin Kano, ya kira sarkin Borno, ya kira wasu sarakuna, sarkin Iloli Zulu Gambari, ya kira sarkin bi da Usman sarki, ya kira sarakuna, aka hadu a Kaduna. Da aka hadu a Kaduna sai ya ce kun gani, sai daga nan aka totona sai aka yi delegate mutum 5, Haruna Binji Grand Kadi na Sokoto, Sheikh Mahamud Gumi, Justice Basiru Sambo, Sheikh Ibrahim, Haji Ibrahim da Suki, da kuma shi Usman Nagogo. Sai suke tafi suke samu Gowon Ado Barak, shi ne the head of state din. Sai suke ce mun zo ne ka yanka mu. Shi a'a kuma ya daga arewa a yanka ku? Don kuwa ba mu so a ce a zamanin mu ne aka raba Ka'aba biyu kuma a kasan mu ba mu so mu rayu mu ga haka. Don bai mu sa ka kai abinda kayi niyya yin ba mu mu hana ka ba mu kuma mu sa ka abinda baka da niyya kuma ka hannu ba. Don haka ka kashe mu ka yanka mu. Sai ce to inda wannan ne to yayi approving haji na Christianity, ben ku kadai mai da aku dinga kwashe garabasa na gwamnati kuna tafiya na kuba su Christian ma su dinga tafiya. To zamani da can inda ba ku sani ba ko a samu wani labari a ce Christian suna zuwa da ga inda ake ce Christian ya je. Da Jerusalem ba, ya gani samu dubin ka ko da ka iya gani daga BACA Baka inda aka ce Christian je kenan ba ce su je abinda Bible yake cewa who pass through the valley of Baka make it well, the rain also feel. Wato continuously zaka je bayani cikakke da cewa an ce aje Baka ba ce Jerusalem ba evidence na Jerusalem cewa aje a cikin Bible a wani guri ko shi kanshi ma bai zai nuna ba yi da hujja. To don haka shi ya kawo haji na Jerusalem in ma yana da kirki a wasu fani kuma su ma yan wani shi Christian na ya musu kirki tun da ya bude musu haji suna zuwa ba musu kadai ne suka zuwa ba har ma in ka tafi yau ka dawo sai a ce JP Jerusalem pilgrimage. To gane ya nuna kirkin shi din kenan tun da ya taimake an wani shi da abin da ba su sani ba. Amma ni na zo na Amsterdam University na yi karatu kuma na koyar amma ban ga Dutch so ɗaya ce zai zo a Jerusalem a matsayin ibada ba. Na zo na New Jersey State University America na koyar har shekara 6
ba wanda ya zo daga American. Na zo na Sandhurst University London har shekara 6 na koyar da law, international law, don ni international law lecturer ne. Na zo na wuraren da na, even when I was a commissioner of parastatal in my Benue, na yawo kasashe don nema investment to Benue, amma bai taba gamuwa da wani ya ce ne a Jerusalem a matsayin ibada ba, sai kawai Nigeria. Allah kiyaye. To lallai prof mun karu da wannan fagen kwarai da gaske. Babban abin da muka gani a jaridar nan da ya kara tado mana da wani tunani shine da muka ga ka nuna cewa akwai alaka tsakanin mai tatsine da Boko Haram. A'a. Na'am. Wato wanda ya rubuta jaridan. Na'am. Tambaya yake yi dan ka duba da kyau. Na'am. Yana nuna cewa shin yadda mai tatsine ya zo Najeriya, shin ba haka ne kuwa Boko Haram masu suke sigo ba? Abin da yake nufi kenan. In mai tatsine da ya sigo Najeriya haka din, shin ba haka ne su ma Boko Haram suke sigo ba? Don haka wai har ma da cewa tun lokacin da na yi wannan bayani tun ya 2002, kuma ba wanda ya fito cewa magana na kariya ne. Ba yi haka ba, don haka bai zai yi wa ce shi ma Boko Haram ba haka suke sigo ba? Abin da yake nufi kenan. Ranke dade prof, na ga cikin bayanai nan da ka rinka karanto kana karanto wasu bayanai da kake referring to cewa Jawahirul Ma'ani ga asalinta da sauran abubuwa makamantan haka da maulidi. Ban sani ba, yanzu wannan rubutu ne cikin rubuce-rubucenka da kai Islam in the Bible. Shin ko ka taɓa yin wani rubutu da ya shafi mai tatsine haka an buga? A'a, ban yi. Sai dai jawabin da na yi na nuna cewa sai dai ko kuma a cikin wannan akwai inda na yi bayani na kuma sake fada cewa a kasar India an yi kaza, kasar guri kaza an yi kaza, Nigeria ma an yi mai tatsine a kasar Nigeria nan. To don haka sai dai ilin haka, amma ban yi walife wani littafi musamman na gama da bayani akan mai tatsine ba. To prof, mu dawo magana dangane da doctrine of Trinity. Okay. What is the origin of Trinity in Christianity? Magana cewa Allah uku ne ko Allah ɗayan alloli uku ne. Yaya wannan abu ya shigo cikin addinin Almasihu? Lily, Trinity is evil. Trinity is evil. Subhanallah. Trinity is evil. Ana nihi cewa Allah guda uku kenan ba? To, Annabi Isa da shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren Allah uku nan, bai san shi cewa har ya bai duniya bai san shi ma Allah ba fa. Bai sani ba cewa shi Allah ba. Bai san kuma cewa shi ma ɗan Allah ba. Balantana a yi zancen Trinity. Trinity kuma ba da origin a cikin Bible. Inda suke so su ce shi ne ma da ya yi alaka da Trinity bai yi nisa sosai, bai hadu da Trinity ba. Mu duba John 1 chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Abin da suna capitalize upon cewa shi ne Trinity, to wannan bai shi ne Trinity ba. Bible kuma ainihin Bible ba ka yi a fahimci Bible sai kana musulmi. Ba ka iya fahimci Bible sai kana musulmi. Kaga akan makalla a nan John 1 ko kuwa? Haka gashi karanta mana. Malam bai Qur'ani yau ba. To gashi ce, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Fine. Yau bai Qur'ani ba. To kaga inda su suna so su karya a ce Trinity kenan, bai kuma Trinity ba, bai za ka fahimce shi ba sai kana musulmi.
za ka iya fahimci wannan ba. Wato ma'ana bari in ba da fassarar wannan tukuna. An ce a farkon yanayi akwai kalama word, ba haka dan ce Hausa ba? WORD word, kalma ko? To kalmar nan yana tare da Allah, kuma kalmar ma shi ma Allah ne. Kaga ba a ce son a nan ko Holy Ghost a nan ba. To ma'ana shi ne in ka duba tafsirin irsadin ibadi ko ibn kasir someone tafsir like that, da ka kara fahimci cewa Allah bai fara halice komai ba a cikin halitta duka san da yayi lauhun mahfuz. Bisiya ganye daya bai sa ya fadi yau daga wani bisiya ya fado kasa ba, sai yana rubuce a cikin lauhun mahfuz. Bisiya kaza guri kaza ganye kaza awa kaza zai tsinke zai fado kasa wuri kaza kaza. Wani uwa bai sa haifi ɗa yau ba, yau sai na rubuce. Wani rai bai sai mutu yau ba, yana rubuce. Wani duka abin Allah idan zai yi halitta, shi Allah halitta bai mishi wuya. Don ina cikin lauhun mahfuz ya tattane shi a gurin cewa lokacin shi yayi sai ce ya kasance, sai ya kasance. Kalman kina su suna ce book of life. And the word was with God. Kuma ko a tarihi ba mu ji a ce Allah ya bar ruhu mahfuz a hannun wani mala'ika ba, ko a hannun wani annabi ba. Yana tare da Allah, ko har ila yau ruhu mahfuz yana tare da Allah. Haka an yarda da haka? To and the word was God. Kwarai mun suna rantsuwa da Bible don sun yarda cewa kalmomin Allah ne ciki ko? Muna rantsuwa da Quran. Idan ka rantsa da Qur'ani a matsayin shi na kitabiya kai sai ka, amma kai akan cewa lailai Qur'ani maganan Allah ne, kalmomin Allah ne, bai kai sai ka ba. To don haka lauhul mahfuz ma kalmomin Allah ne, ana rantsuwa da shi. To a sai ma Allah ne amma in spiritual perspective, not in physical perspective. Abin da ba su sani ba kenan. Yau suna karya shi cewa ya zama Trinity. Me hada shi da Trinity a nan? To mu dawo kai, ba an ce annabi Isa shi ma Allah ba? To mu jige abin da annabi Isa shi ma yake fada. In ya yarda shi ma Allah ne? Mu duba cikin the book of Matthew chapter 4 verse 10. Matthew 4 verse 10. Ga abin da annabi Isa yake cewa, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Da ka bautawa Ubangijinka shi guda ɗaya, shi kadai za ka bautawa. Ubangijinka mahalicinka shi guda ɗaya ne, shi kadai za ka bautawa. A nan ya ce, here we are 2 or 3, worship us. Ya faɗa haka? Kaga shi bai san shi ma Allah ba. Sai yana cewa, mu duba the book of Matthew chapter 22 verse 37 to 38. Mu ga abin da yake cewa a nan. Matthew 22 verse 37 to 38. Matthew chapter 22 37 to 38. to 38. Come on. Okay. Now. That's it. Okay. To shi kenan. 32 or 37? 37 to okay. Jesus said unto him, thou shalt love the Lord thy God with all my heart, with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. This is the first and the great commandment. Greatest commandment. Great commandment. The great commandment. Fine. To kaga annabi Isa anan yana ce, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy mind, with all thy soul, and this is the greatest commandment. Abin da yake nufi anan, wato ko a cikin sallan ma yanda muna sallan nan,
ba mamaki sai ka ga mutum yana cikin sahu ana sallar tare da shi amma baya masallaci da yawa yana cikin sahu physically gashi kana ganin shi a cikin sahu ko to amma baya masallacin ma'ana shine annabi Isa yake gargadi a nan kada mu kasance haka idan kan zo cikin bauta na ubangiji love anan da yake fada bin love na soyayya tsakanin mata da miji ko tsakanin uba da ɗa ko tsakanin aboki da no bauta ne thou shall love the Lord thy God with all your heart amma ka gani grammar nan bai ce with all kage plural ne ko amma bai ce hearts ba with all amma heart mu fahimci sorry kadan kai ku abinda zai amma ya zama dole ne in faɗan wannan din ne shi yasa with all your heart ku kasance idan kun zo cikin bauta ku hada zuciyanku gaba daya zuwa ga Allah guda ɗaya bai ce wasu bangaren zuciya e koma gare ni wani e koma ga malaiku wani a'a all to God to wasu suna cikin masallaci na ga il wannan a wani gari ana ce sahe ko safe a hanyar Zamfara an kira ni na yi pre-hudu ba limami ya shiga an ce limami ya shiga dakata na bai wa'azi mai kiran sallah ya kira sallah limami ya yi mana hudu ba limami ya yi hudu ba na biyu ya zo na farko ya zo na biyu ya zo ya tashi ya ce a yi sallah ya ba da umarni ya soka duk mutane sun tashi limami ya yi mana sallah da limami a cikin tahiya bayan ya gama maimako ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah sai limami ya ce ya yi saki rabu da ita shegiya ya sake juye rabu da ita shegiya sai ya juye ya fuskanto mutane sai na ce ni ɗalibi ne fa mai yiwa ne haka salaman gari nan yake amma balen bali ba bari in tambaya don na ga bakon abu ne to limami ya bai kai salama ba sai ce mene ce ka ce rabu da ita shegiya ko salan ya zama shegiya gari nan ne kuma sai ce subhanallahi mutane sun shaide ni cewa haka ka ce sai ya ce subhanallahi sai ya juye ya kabara mun sujadan ba'adi sujada biyu ya zo na dan tahiya aka salami lokacin mutane waje sun riga tun fasu suna tahiya ba su san abin da yake faru ba to kaga limami baya masalaci shine ya mana sallah amma baya masalaci zuciyar shi na wani guri daban to haka nan ne wasu idan wani kan masa mishi yana masalacin amma yana fita yana dawowa yana fita yana dawowa da yawa suna fita suna dawowa mutum yana masalaci yana tsaye yana tunanin shago ko yana tunanin office ko yana tunanin wannan abokiyan gabanmu nan bakar leda yadda za ka je ka cika bakar leda ka kai yawwa so kaga wannan bakar leda shi ke hana ni kuzari subhanallah kowane rana sai na je na cika ban cika ba lafiya gidana don haka abin da zai ajiye yau na gobe zai same shi to bakar leda ya kalube na gobe ma bakar leda zai kaluba to kaga ne ya shirya a yi arziki to shi ne limami yake tunani to alimami baya masaraci to mu dawo kan darasin with all your heart and with all your mind tunanin ka gaba da ka hada shi ga Allah kada ka ce na malaiku na wannan na and with all your soul ruhun ka gaba da hada shi gun Allah wannan shi the greatest commandment is a great commandment abinda Allah ya so mu da shi kenan Allah bai ce alaba akai wani Jesus
wani malaiku ya zama uku ba. Sannan kuma if we continue here, na biyun ne Annabi Isa nan cikin the book of Matthew chapter 23 verse 10, neither be you called masters, for one is your master, even Christ is not your master. Kada kuliki abun bauta sama da daya. Idan Bature ya ce master is singularly one. Idan ya ce masters more than one. Don haka Annabi Isa ya yi gargadi a nan, kada mu ce masters, neither be you called masters. Wato kada mu like abun bauta sama da daya. For one, kaga nan bai ce 2 or 3 ba. For one is your master. Guda daya nan shine abun bautanku. Even Christ is not your master. Ko ni Annabi Isa bai zama abun bauta kanku ba. To ina aka samu hujja cewa Annabi Isa ma Allah ne a hada shi da Allah. To mu ji abin da wasu ba Annabi Isa ba ma wasu annabawa gabanin ma Annabi Isa da suka fada. Mu duba a cikin Bible ma mu kara fahimci abin da Bible yake cewa. Kama da mu duba kaman the book of Isaiah chapter 40 verse 25. Anan ya ce to whom will you liken me? Wane ne da ku kwatanta ni? Allah ya ce waye da ku kwatanta ni da ni da shi? Cewa or shall I be equal? Cewa mu daidai muke da shi. Says the Lord Holy One. Allah guda ɗayan. Kaga ne anan ya ce Allah ɗaya ne. Bible ya san Allah ɗaya ne. Sai ya ce waye ya kama da ni? Da wa da ka kwatanta ni da shi a ce mu daidai? Akwai? To kaga kristoci sun yi kariya. Mu sake duba a cikin the book of Isaiah 41 verse 4 toward the last end. Yace I wato Allah yana ce ni the Lord, the first and the last. I am the Lord, the first, I am the last. I am He. Ni ne kuma Allah. Ni ne da farko, ni ne karshe. Wannan Allah ba shakka, wallahi Allah bai take over daga wani Allah ba fa. Kuma bai zai je hand over ga wani Allah ba. To shi ne farko, shi ne karshe. Wallahi Allah bai take over ba. Bai sai na yi kafara ba. Allah bai take over daga wani Allah. Ce da akwai wani Allah, wani Allah ya je take over, wannan Allah ya take over daga wannan Allah ba. Kuma bai zai je da hand over ga wani ba. He the first and he the last. To idan muke sake duba Isaiah 42, mu duba verse 8. I am the Lord, and that is my name, and my glory I will not give unto another, neither my praise to a graven image. Haga na Allah yayi sawa ne, ni ne Allah, sunana kenan. Kuma martaba na bayan yadan dole wa wani ba. A ce shi ma Allah ko shi ma yayi kama da Allah ko shi ma bayan dole wa wani ba. And my glory I will not give to another. Ni badan doko martaba na bai wa wani ba. Neither my praises yabona yanda aka yaba Allah yabo wani haka cewa shi ma kaza kamar Allah. To ina nufin wato kristoci za su zo su karyata Bible nan cewa Allah karya kake yi. Akwai Annabi Isa, akwai malaiku. Amma ba su zo sun karyata Allah ba. Don haka Bible ya fada gaskiya, su ne ba su fada gaskiya ba. Mu duba cikin Isaiah 43 chapter 43 verse 3 yana cewa, for I am the Lord thy God, the Holy One. Ni ne Allah mahalicinku. Mu fahimci wani abu, idan Bible ya ce Lord yana nufi Allah ne ama matsayi na rububiyya. Idan ya ce God yana nufi Allah ne ama matsayi ruhiyya.
don haka in yana ce ma I am the Lord, ni ne abun da za ku bauta mu. I am the God, yana nufi ni ne na halice ku. Mu fahimci haka tukuna. Sannan kuma mu duba Isaiah 43 verse 7 inda yake cewa, for everyone that is called by my name I have created him in my glory. Duk wanda zaka ce shi kaman Allah ne, zaka kwatanta shi da ni, to ni ne na halice shi fa. Da dai da ni. Duk wanda zaka kwatanta shi da ni, to ni ne fa na halice shi. Ta yaya za a ce mu yi daidai? To kristoci bai su karyata wannan zance ba. Mu duba kuma 43 din verse 11, I even am the Lord, and beside me there's no savior. Beside me there's no savior. Ni ne Allah, abin da za a bauta mu, the Lord. Ni ne abin da za ku bauta mu. Tare da ni ba wanda zai ceto, ni kadai ne. Ku fahimci wannan. Isaiah yana cewa 43 verse 25 har yanzu yana ce, I, even I, that brought us out thy transgression, I am he, the one. You say I am he, the one. But say I am he, we, so 2 or 3. But the one. To musake dubawa 44, Isaiah 44. Muduba verse 6. Muduba inda yake cewa, the Lord of hosts. Ni ne mai masoki, ubangiji mai masoki. Ina ne masokin Allah? Aljanna. Akwai wanda yake da aljanna a wani guri? Ban je kun ansa sosai ba. Akwai aljanna wani guri? To, I am the first. Sai ce ni ne farko. I am the last. Ni ne kuma karshe. And beside me there is no God. Tare da ni ba wani Allah. To ina kristoci suke suna karanta Bible su zo su karyata wannan mana. Prof, muna da time constraint saboda muna da wasu abubuwa da ake so. Yau za a yi sallah a zahar karfe 4. Ai za a kai, amma ina son mu abin nan. To bari in kawo sonship. Okay. Ana ce Annabi Isa shi ma dan Allah ne ko? To Annabi Isa bai dan Allah bane. Annabi Isa bai san shi ma dan Allah ba. Wanda ya kira Annabi Isa dan Allah din shaitan ne. Shaitan ne ya kira Annabi Isa. Kristoci suna capitalizing cewa in the book of Matthew chapter 3 verse 17 akwai murya daga sama lokacin da za wa Annabi Isa baptism. Sai murya daga sama ya ce, this is my beloved son in whom I am well pleased. To ana ce wai murya daga Allah kenan, wai muryan Allah ne. Akwai wanda yake John 3 verse 16 yana cewa, for God so loved the world and gave his only begotten son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Ana ce muryan Allah ne. To wannan murya bai na Allah bane. Annabi Isa ya karyata su anan inda yake cewa duka muryan shaitan ne ba na Allah ba. Dalili kuwa muryan shaitan ne. Mu duba the book of Luke chapter 4. Ina gaya muku wannan domin saboda in wani ya kira Annabi Isa dan Allah ne, ku ce in nuna muku wannan, ku kafa hujja da wannan. In ya gagare ku neme ni. Luke 4 verse 41. Luke 4 verse 1. Read and I quote. And the devil also out of wato an hada mutane da yawa marasa lafiya, kutare ne, gulagu ne, makafi ne, ga sunan sun hadu. Sai Annabi Isa yana zuwa. To don't cut it short. And the devil also came out of many, crying out, saying, thou art the Christ, the Son of God. Says the Yahangi devil, Iblis. Sunan shi kenan. Shaitan sana'an shi ne, sana'an Iblis ne. Kamar yadda ake ce
tella sana'an mai dinki ne ko shi kan shi tella amma sana'an shi tellalin ko to lecturer shi suna kan shi kenan ko amma lecturing sana'an shi ko to teacher sai shi kan shi kenan ko sana'an shi teaching ko shaitan bai sunan shi bane iblis ne ainihin sunan shi shaitan sana'an shi ne ina iblis din ne to say the devil came out of many crying and saying, thou art the Christ, son of God. See devil wato iblis shaitan sai zabura daga cikin mutanen nan da aka tara sai na da ya hangi annabi Isa na kasan shaitan da annabi ba za su kasance wuri daya ba sai zabura yana tafiya yana ce na san ka kai ne annabi Isa dan Allah me annabi Isa ya ce mishi and he rebuked them, suffer him not to speak. Sai hana shi kada ka sake kira ni haka sannan waɗanda suke tare da shi ya ce ko masu je kada kowa ya sake kira ni cewa ni dan Allah ne. Kaga annabi Isa ya da cewa a cire shi dan Allah ne anan to saboda ya kala sani miliyoyin nan da kuke ji da aka cire na fada mu duba John 5 verse 37. John 5 verse 37 de nuna mana John 5 verse 37 abinda yake kunsa a ciki John 5 verse 37 annabi Isa da suna cewa murya nan daga Allah ne sai annabi Isa ya karyata su cewa ni ba dan Allah bane and the Father wato mahalici na himself which has sent me wanda ya turo ni had borne witness of me ya san cewa ni ba da bane ya sani and ye neither heard his voice at any time ku ba ku taba jin muryan shi so de kuna ce wancan muryan na Allah ne annabi Isa ya ce ba daga cikin ku akwai wanda ya taba jin muryan